sai ki babbaza shi ko ina. Bari a kawo muku ruwa. Yaya dai kuma naga kin shigo kina jan kafa, waye ya taba ki? Banda ma rainin hankali, har wannan dan iskan habin zai zo ya ce yana son wata anan gidan ne. Inna lillahi. Nana? Habu din kike gaya wa wannan manya-manyan zagin? Kwarai mama, wannan dan iskan habin ba, dan gidan Alhaji mai kwabo. Alhaji mai naira dai. Ko ma dai ne. Nana, so kike ki ja mana fitina a ƙauyen nan? Ina ke ina Habu? To wallahi kirfa mana asiri. Kar ki ja mana masifa. Bayan kowa ya san halin Habu yadda yake shine kike neman rigima da shi? To wallahi a hirɗinki. Kar in ƙara ji ka in ƙara gani. Babu ke babu shi ko a hanya kuka haɗi ya wuce ki wuce kwance ki tanka masa banana. Kirfa mana asiri dan Allah dan Annabi kar a zo a ci mutuncin mu har gida. Ke kuma kina kallon ba za ki tsawatar mata ba? To mama kan me zai zo ce wai ni yake so? To ku ce gaba ɗayan ku ne masu matsalar. To wallahi a hirɗinku. Dan ya ce yana son ki menene a ciki? Kuma su hadda zagi? In ma dai ba kya son shi banda zagi. Babu ke babu shi. Na gaya muku. Kar ku ƙara shiga harkar san kuma so kuke yi ku hana mu fita a garin nan ba. Ko kuma a zo har gida a ci mana mutunci. Ku wuce ciki. Haka kawai jawo mana wannan yaro mara mutunci? Na ku ina Habu? Kai. Wato baba, ina jin ka. akwai magana da ta daɗe tana cimin tuwo a ƙwarya. Akwai magana da take cimin zuciya tun harin harko ina so in fito in haɗi miki abin da ke cikin raina. Wal Allah in ji shawarar da kika bani wadda za ta yi min amfani. Kin ga dai kamar yadda kun kamun maganar armenga. To Allah da shunnufa na samu wadda ta kwanta min a zuciya. Sai na ga abin da shi dace in nemi wadda za ta ga mutunci na. Wadda za ta darasta ni ta darasta iyayena da kuma albarkatun ɗan inda za na haihuwa. Sai na ga ya dace in waɗi miki in ji shawara wacce shawara kika bani ta alkhairi tunda kin ga duk duniyar gaba wanda zan zo in faɗa abin da ke cikin zuciya ta ya ban shawara alkhairi. Kowa zai faɗi magana a kaina bayan ki ne. Gaskiya ne. To Umar, amma gaskiya ka yi tunani mai kyau da nazari. Wannan wace yarinya ce ne kuma a ina take? Umar. Ai ba kowace bata illa Amina a gidan malam tasu na gangare Mino. Umar kenan. Shi ne duka daga hankalinka? To ai wannan mai sauki ne, ba Mino kake nufi ba? Ita ha. To Mino ai ya gida ce, ai babu matsala. Yanzu ina tashin anjima na gama abincin nan zan je in samu mamanta mu yi magana ka samu damuwa. Idan ka je aikin ka dawo za ka zo ka tarar da bayani mai kyau. Toho wannan dama shi abbatun da shi daɗe min a cikin zuciya nake ta nuku tun je ina son faɗi miki kuma ina ɗaukan ta yaya ma zan huto al'amarin yadda zaki fahimce ni. To babu matsala. Fata na da Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa matarka ce. Amin. Tashi ka je aikinka. To. In ka dawo ka je yanda aka yi. To tashi lahiya. Allah ya sa. Tashi lahiya. Amina. Na'am. Na ce wani yaushe rabanki da gije ki gaida baba Aminu ne. Wallahi mama ni har na manta ma da ran da na je na gurinta. Baba Amina, ko ko baki kyauta ba. A ce hakin manta baki je kin gaishe ta ba? Ki daure ki je ki ringa gaishe ta kin ji ko? Sai ta ce ni nake hana ki zuwa. Wallahi mama ba na son zuwa na je na gaishe ta bane. Kawai dai na gani kullum ko na je gurin ta ba ma rabuwa cikin daɗi na je na dinga yi mata kuka kenan shi yasa na kama zuwan ba shi da amfani shi yasa ban sake zuwa ba. Me zai saki ce zuwa gaishe ta baya da amfani? Ai zumuncin kenan. Yana da amfani. Kuma ko da in kin je in kun haɗu ki ne mata kuka to ai ba ca zaki kin daina zuwa gaba ɗaya ba rage zuwan zaki. Kin ji ko? Sai ki dinga zuwa lokaci kina sada zumunci kin ji ko? To shikenan zan je in Allah yadda. Yawwa. Sai a gaishe ta. Kai, abin ya mun mamaki fa. Wani yaron yana ta tsaya kobar gidan sana gaya mun magana
har da wannan kanwata tunana duk garin nan umma banda nayi sanyi ko ta ga na jaƙo bagensa akan ina son ta madan haɗa zumunci jinin mu da jinin su ya haɗu ni za su rinka kalla suna ga irin wannan maganganu kai ko baka same ta ka kikkifar da ita ba ni fa a yadda na ga alamun yarinyar nan fa nana din nan fa bata da mutunci ita ce ta fi zakewa ita fi zakewa yarinyar nan nana tana daga mun murya bari ka jin gaya ma kai bari in gaya ma na abu haba ai yanda sara shi za shi gida daddagiya za mu dudube su kawai a kauɗa musu wani rahin mutuncin da ba za su taɓa tunanin ta ina aka biyo aka musu ko ba kana nufin mu saita ta Allah sai ta za yi to kamar yaya abinda za mu yi mata mu fito musu kawai ta bayan gida sai ta za yi Allah zo ka ji kai Allah wallahi kai wannan yaron gaskiya kai ko wannan kokolla ta ka sai a ka hankali kawo shawara fa to rahin mutunci lahi lazi hakan kawai za a yi kawai in kale ta gama rashin mutuncinta ran da lissafi ya gamu sai in total in ga cewar kawai lissafi na ya cika shikenan an gama wannan mu wasa tattara sun yi musu kwancin kaza mu je mu nemo abin nan ka san babu a ciki ya so mu ci wai kai baka da Ai. aiki kullun kai ta caza mana kokolwa haba da ai Allah kokolo ta kace a toshe so kake sai ka kai mu da wanau to haba da Allah to ba zuma ba dole mu hata ba to ma mu je. inda ba zuma dole mu hata ba Yami ya naga fuskar ki haka. Gaskiya ban yadda da ke ba. Akwai abin da yake damun ki. Dole akwai abin da yake damuna mana. To me wannan? Sannan ba na mu da ke ne muke wucewa ran nan ai habbe tare mu ko? Ba sai ina zaune kawai a gida yaro zai sallama ba. To Na fitowa zan ga sai nan ga hagu. To fita na kenan muna magana sai ga Nana. Dama mama ta yake ta tafi. Ta ji maganar da yake fata sai ta zazzage shi tas. Bai dai an sa mata ba amma daga kin ga idan shi kin san tabbas akwai abin an kai shi bango. subhanallah. To ke menene ya sa Mino ba za ki daure ba? Ki auri wannan yaron. Yana da arziki, iyayen shi suna da arziki. Manyan mutane ne a garin nan. Kin ga idan kika aure shi kin huta, mu ma mun huta, waɗanda suka san mu ma sun huta, waɗanda suka san waɗanda suka san mu ma sun huta ne. Ina gaya miki dukkanin matsalata saboda kina bani shawara na gari amma ban taba tunanin wannan shawara daga gare ki ba. Ai ko makiyar ki ce ne ba za ki bani shawaran auren Habu ba. Mino kenan. Yanzu wa yake yayin talauci? Ga inda arziki yake dan gidan manyan mutane. Fi sabilillahi duk garin nan ana kallon su da daraja. Ki aure shi kawai, bai kamata a ce dama ta zo miki irin haka kina wasa da ita ba. Soya ba kenan. Kin irga min duk wa'annan lissafin naki. Amma ba ta gaya min abin da aka ce a yi aure a kai ba. Kar ki manta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai aure mu hayyafi zuri'a da zai yi alfahari da mu. To ya za a fara cewa in auri mutum kamar Habu? Idan na auri mutum kamar Habu, tabbas faran shiga cikin mutanen da za a alfahari da su ran tashin alkiyama ba. Mino kenan. Shin kin shiga zuciyar Habu kin gani? Ai Allah kaɗai shi zai shaide ka. Saboda haka halin Habu mai kyau ne, ba lallai sai ya fito ya mu'amala da mutane haka za ki gane halin shi mai kyau bane ba. Amma kin san mu'amala da kake da mutane shine abin da ai aka ce miki shaidan mutum a duniya shine shaidan shi a lahira. Haka ne. Kaf garin nan ba wanda bai san Habu baya kallon kowa da gashi aka. Rashin mutunci yana yi wa kowa. To da in auri mutum kamar Habu saboda abin duniya na zo na aifi ɗa da zai wulakanta manya ba gwara in auri talaka wanda zan aifi ɗa da zai girmama ni in yi alfahari da shi ran tashin alkiyama ba. Kuma gaskiya haka ne. Na yi kuskure kuma na manta ban lissafa miki duk wa'annan abun ba. Saboda kawai a lokacin ni arzikin shi na gani kuma shine nake tunanin ki je ki ci. Ba komai duk yana da addu'a. Allah shiga ta kanna da duk mai irin halin Habu har da shi ma Habun da kanshi. Amin amin. Ni saurayi mu je. Na bin mamai ta kaɗai a gida gashi na ta fita Islamiyya. Wannan ba Hansatu ba. Haka da Allah. Kai Mino hakkin tsoratar da ni wallahi. Irin wannan ada haka ina zuwa. Wallahi ɗazu ne na kai su rufe shi ne zan jan duba ko an gama Yanzu saboda ke dalila lalata su fima ba za ki iya sai kin ga wani gurin an yi. bari kawai abin ne sai a hankali wallahi. Yawa da dama so nake na je na nemo ki. Ni dai kwana biyun nan dai na gagara gane miki. Dan Allah da Annabi me ke damun ki faɗa mun ko na iya taimaka miki. Ke bari kawai. Kuma duk me yake damuna na kusa cire shi a zuciyata. Kuma zan dawo kamar yadda kuka sani a da. To Allah ya sa.
Yanzu dai bazan tafi kin ga rana na wallahi. Ko ki ga da mutan gidan. Zule, wato akwai wani abu da yake damuna kuma yana ci min tuwo a ƙwarya ba tun yanzu ba. Wannan abu da gaskiya ba na so na faɗa maki, amma yanzu ya zama wajibi na faɗa maki maganan nan ba don komai ba, ina zaton za mu samu mafita. Ikon Allah. Malam menene wannan haka da yake damun ka kuma ka kasa gaya min har sai da ya kai matsayin ya dame ka haka? Allah ya jarabci yarinyar nan Mina da rasuwar Aminu. Yau wata ɗaya 7 kenan da rasuwar mutumin nan. To amma har yanzu zancen nan da muke yi ta ƙi zaunawa ta duba ta ga cewa wannan al'amari haka Allah ya shirya shi. To amma shi kenan haka za mu zauna mu sagale hannu mu zira mata ido, shi kenan wannan magana ta tafi kenan a haka? Ba zai yiwu ba. Gara ki zauna da ita ki gaya mata, ki mata karatun ta natsu ta san cewa wannan al'amari daga Allah ne, haka kuma Allah ya shirya. Wani fa baya auren matar wani, haka kuma wata ba ta auren mijin wata. Ba zai yiwu ba. Ina so ki zauna da ita ki nuna mata, ki kwantar da hankalinta. Yanzu ga kanwata nan wurin Nana, yanzu idan masu neman Nana suka zo shi kenan sai in ce a'a na fasa auren Nana sai na auren da ita. Kin ga wani abin da ba zai yiwu bane ba yi. Saboda ka shine nake nuna maki, ki zauna da ita ku yi wannan magana kawai, shine zance. To haka ne malam, wato dai yarinyar nan gaskiya ba za a ce ba ta da manema ba. Akwai samari daban-daban suna zuwa wajenta, amma kusan duk wanda izo so ɗaya ba fa ya ƙara dawowa. Na rasa dalili, ko korarsu take yi ko kuma dai wani abun ne, Allahu a'lamu. Amma ina son in mata magana sai na ga a'a gwaran dan bata lokaci tukunna mu ga abin da yake nan. Magana ku ce ke da ita, aike ce uwarta. Yawwa, gara ki gaya mata ta san abin da ake ciki. Wannan shine magana. Insha Allah kin gane? Zaunar da ita zan gaya mata. Ne magana. Shine zance. Amina, dare kan gare dama talaka yana ganin ku, ikon Allah. Ai kai zan faɗa mu haka, ba ka guje mu ba? Wallahi Amina ba zaba gudan ku ne ba. Tun da Allah ya dauki ran Amini na wanda na muka shaƙo da shi tun muna yara muka taso, gaba ɗaya zaman garin nan na gaba na bane ba. Na koma can wani gari ina sana'ata, kuma Allah ya taimake ni na game da abokin mai gida na arziki. Wallahi ina samun alkhairi duk a cikin biranen garin nan babu birnin da baya aike ni an kai mai kaya, kuma wallahi ina samun karuwa a gurinsa. Allah sarki, ni ma dai wallahi dai rashin inda zan ina da inda zan da tuni na bar nan garin wallahi. Kawai dai ka san rayuwar iya mace da namiji ba ɗaya bane ba. Wallahi haka ne. To a taya kamar rabon gajin Allah ya ci gaba da bada sa'a. Amin na gode. Wai da Allah ina kanwan kina na. Tana nan. To shikenan in kije gida kice ina gaishe da ita. To ko dai akwai wani abin ne. To shikenan yanzu dai tunda kin riga kin gane komai na kama kafa da ke. Amina, ki sani cewa fa mai kaunar ki shine zai gaya miki gaskiya. Kuma kin tabbatar da cewa ni mahaifiyarki ni mai kaunar ki ce. Duk wani wanda zai gwada miki soyayya bayana ne. Haba Amina, wata 7 fa ba kwana 7 ba ne. Ce ki zauna kullum magana ɗaya ta ƙici ta ƙi cinyewa. Yau fa in aka wayi gari, yau fa in Amini ne aka wayi gari kin mutu fa ba zai taɓa ɗiban kwana 7 nan fa wata 7 yana zaman jiran ki ba fa.
tuni zai je ya samu wata basu daidaita yi aure amma ke har yanzu kin tsangwami ranki kin ki bar mutane su huta ke baki huta ba wani ma bai huta ba ba Amina. Mama ba wai na kasa ce Aminu a raina bane ko na kasa kudi da ci ko wani abun ba. Kawai na gagara samu wanda zai mai gurbin Aminu ne. Kin rasa wanda zai mai gurbin sa ba sai kin haƙura kin saurari samarin ba sannan zaki samu wanda ya mai gurbin shi. Kika san tanadin da Ubangiji ya miki ta iya yiwa ya baki mutumin da yake kaman Aminu ta iya yiwa ya baki mutumin da yake zai miki hidima fiye da abin da Aminu ya miki. To amma kin ki kwantar da hankalinki. Haba Amina. Yanzu haka zancen da ake yi mahaifinki ya hana Nana aure saboda baya so ya aurar da Nana kina nan a zaune kuma ta samu wanda take so kirikiri ya hana. To me zai sa ki tsangwami kanki mu ma ki tsangwame mu haba Amina. Ko mu dai muka mutu iyakacin abin da zaki kenan. Kawai ki zauna kina ta faman wahalar da kanki. Ai sai ki je ki ta yi Allah ya baki sa'a kar ki dena ki je ki ta yi in kin ga dama ma ki bi shi ku tafi tare tunda ba za ki iya hakuri da kaddarar da Allah ya dora miki ba bi shi ku mutu tare ba wannan wace irin masifa ce Amina ko mu muka mutu iya abin da za ki yi kenan bare wani Aminu haba da Allah ai mutum ba tawakkali ha wace irin fitina ce ta kici ta cinyewa Amina wanda yake faruwa ne wannan kuka haka dan Allah dan Annabi ke shiru ki gaya min me yake faruwa Amina tashi ki gani tashi ki gaya min me ya faru me yake faruwa Mama na shiga uku a'a ki shiga uku ba shiga uku ya aka yi Mama ni ki ga Aminu ko shekara bai da rasuwa ba amma mutane sun fara dan da iyayena Amina kin ga ki shiru ki ji ba wai haɗa ki ake da iyayenki ba kina ji ko ba haɗa ki ake da su ba magana ce ta gaskiya Amina za ki zauna baki aure ba ne Aminu Allah ya ɗauki ransa wanda ya fi mu son shi ya ɗauke shi kuma shi kenan sai ki zauna ba za ki aure ba wannan ba haɗi ba ne ko ni nan da kika ganni nan ne mahaifiyar Aminu na haƙura na bar wa Allah ikonsa to ke ma ki yi haƙuri duk wanda ya fito ki auren ki kai ki ɗauka cewa iyayenki ba sa son ki ne suka ce ki fito da miji ki aure ba wanda zai haɗa ki da iyayenki gaskiya suke gaya miki ki yi haƙuri wanda duk ya fito na gare ki auren ki haka Allah ya so ko to tunda Allah ya so haka ɗaya ya zami da ikon Allah mu ma ba mu wuce hakan ba to baba na gode sai kika bayar da kika ce ki biyayya da iyaye kin ji ko ki mai haƙuri haba shi ma Aminu ai zai fi son a ce kin yi auren ya haƙuri kin ji Salamu alaikum. Alaikum salam. Aminatu wa. Amma kin dawo? Mama. Ki haƙuri. Insha Allah Rabbi zan yi amfani da abin da kika faɗa min ɗazu. To alhamdulillah Amina. Tunda Allah ya sa kin fahimci abin da nake nufi kuma za ki bi. To ba laifi. Ba komai ya wuce. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wa alaikum salam. Nana kuma? Bara da yanzu ko kuma waye ne? To abinci ne ba za ki rufe haka za ki bashi a buɗe? Bashi nan kawai.